رمضان سلم تسلم وإلا تبتغي سوء العباد سلام يا بايع الناس ya wanda ya ɗaukaka murya ta in aka ji ta ka ya gane ta yau ma na tsoro da bukata ta ya fara mazan su ka duba ta rama ya baye ka zalin ka salatin ka ga ainihin hakikar zatin ka wannan da ya bayyana ya sanka tun gabanin halittar ka rama ya baye cikin salatin da adaye da mazan cikin su da mataye so san da Usaini jajaye da auliya wato su baye rama ya baye makatuna gaida ka tijani ma wani inda ka dan girman fadin babban farka ka tabbatar da mu a jaridar ka rama ya baye zuci magadin da tun da jikan manzo Allah ne kofar gidan ka nake zaune rigi ka san mani koya ne rama ya baye ka an shi sallamar na jamhuriyar ka tun da dama tun tuni ka farka cikin gudu gaba ba gane ka salama ya baye banda abun cewa kuma gashi bai ne kadewa da Allah ka bada abun cewa in ci ba ba gane ba salama ya baye da ke yi ko da shi bai da farko ko da ya cika duniya yanan shi ko ɗaira gaba san muke tarshe rama ya baye kawo su a gyara ta rajista gare ka ake kyauta halitta ta san waye kanta sannan ta gane waye allanta